kaka ba shi kayana. Ban yadda ka ba shi kayana ba. Nan na tura musu miliyan 18. Ni ban ga kaya ba, ni ban ga kuɗi ba. Nan Alidon na tura mai kaya. Nuna min rayuwar 'yan akuyoyi. Kaka yadda ka ba su kayana. Ka san bana harka da ƙananan 'yan kasuwa. Ɗinka ba ta ɗara miliyan 30 ba zuwa sama. Baran baka kaya ba. Ka goni ka hadari ya haɗu a gari sai ruwa ya zo ya dace shi yanzu a nan gurin baran jin tashe shi. Lafiya? Lafiya? Malai na kuɗi na. Ka zo ka same ni a nan ina irga kuɗi. Wallahi baka isa ba sai ka biya ni kuɗi. Ka same ni a nan ina irga kuɗi. Wallahi sai ka bani kuɗi. Wallahi sai ka bani kuɗi. A nan fa 'yan dubu. 'Yan dubu. Kai kaga hannun nan a Lagos na sha ne. Shiga ɗaya ne wa horo sai gawansa aka ɗauka. Wallahi kai. Za ka bani kuɗi na ko ba za ka ban ba? Na san inda kuɗin ba ni kuɗi na suke ni mu zauna. Ni kawai ka ban mu zauna mana. Kawai ka ban kuɗi na. Ka gane mallam in za ka ban kwanci dankalinka. Wakila ni ga gane yanzu wucewa na zoyi ta nan. Ya kuma haka nan fa da manyan kaya fa ɗan dubu. Barani yanzu to ya ko dai mu bar gina ga wannan ka nemi magani ka sha. A san mene shirin shawara ce. Sai ku magani kuma kuna gayi kuna zuwa ku kwanta da rana. Ka je ka nemi magani an jima. Ga tuni na loss. Da ban nuna daki akan kudin ai tuntuna na riga na gane gobe na san mafarki nake yi. Wani shawara shegiyar ce yunwa ce nan da ka gani tun da safe garau nake ta nema da zan samu ko bashi a ban kaga 200 nan ya ishe ni cin dan wake.